Rigula a nuna mana. Wannan rafin baiwa shi Allah ya yi wasan kuma ba a ja da baiwa ba a ja da ai kai dan baiwa ne kai wani kalan baiwa yayin ake da ke gaba ga alamun kai wace baiwa Allah ya baka ai ga ta nan a fili ba sai ma na faɗa ba sai mo wace iri yau da yawa okay monkey sannan da yawa modan ba kuma gashi na ta yi tuwa sai ma kawai lage mutum mana mu yanzu inda kyamarar take nan muke so a cire hula a nuna mana wannan rafin din ba wannan rafin din ba ke cewa ka ringa yin shiru za ka ringa samun wannan ni ina yare da yawa yana fita daga kamar wanne kana jin yarabanci ba yake cewa da yarabanci yare ka ana magana masu tsafta wani yare ne mai tsafta na zauna ana koyar da ni a makaranta da Allah inda muke tare da Allah ai duk wanda